Malam Janaidu ranka daɗe, wai ni san rai da kiɗe-kiɗe da raye-raye da cakuɗuwa haka, shin wannan shine ɗariƙa? Kiɗe-kiɗe da raye-raye da san rai da sauransu cakuɗu, wannan duk ba ɗariƙa ba ne, wannan ba ɗariƙa, musulunci ma ya hana wannan. Musulunci ya hana wannan. To kiɗa halalin ne ko haramun ne? Kayan kiɗa alan shaiɗan ne, kiɗa da sauransu. Ban ce kiɗa kai tsaye haramun ba ne, amma kayan kiɗa alan shaiɗan ne. Kai ka sani ni na sani, duk wani musulmi ya sani, zan iya saduwa da Allah da karatun ƙur'ani babu gardama a abun nan. To kamar yadda zan sadu da Allah da karatun ƙur'ani, shin zan iya saduwa da Allah da kayan kiɗa? Kayan kiɗa alan shaiɗan ne, ba a saduwa da Allah da kayan shaiɗan. Ala ne na shaiɗan, ba a saduwa da Allah da kayan shaiɗan. Akwai wasu adiyan tijjaniya, ba zan ce duka ba, suna yin kiɗe-kiɗe da rawe-rawe, alhalin suna nunawa su Shehu Tijjani suke bi suke koyi da shi. To shin shi Shehu Tijjanin nan ya yi kiɗe-kiɗe da rawe-rawe? Shehu Tijjani baya yi. Kiɗa fa? Baya yi. Rawa fa? Baya yi. Cakuɗuwa tare da mata da maza? Shehu Tijjani baya yi. Ka tabbatar? Baya yi. In kana intisabi zuwa ga tijjaniya to karka zaci cewa ka zo a sa kiɗa ko ana wani abu tijjaniya ne, wannan ba tijjaniyanci ba ne. Ko maulidi shi ma ba tijjaniyanci ba ne? Kai ko maulidi ma ba tijjaniyanci ba ne. At-takbir! Kai ko maulidi ma ba tijjaniyanci ba ne. Ya kamata ku sani, kar ana cakuɗawa. Ballantana wani zindiki, fasiki, boka ko matsafi dan kawai yana rike talbi ko yana zuwa gurin maulidi ya je duk iskancin da ya sai a danganta ma ɗariƙa a ce ai ɗariƙa ce. Wannan rashin adalci ne. Idan kai kana da adalci wanda kake sauraron mu ko kake kallon wannan bidiyon, dan ɗariƙa ne kai ko dan izala ne kai, ka yi mana duit da wannan bidiyon. Saboda muna son wannan bidiyon ya yaɗu har mutane su gane gaskiya, domin da yawa suna cakuɗawa tsakanin maulidi da kiɗe-kiɗe da raye-raye da izala da bokaye da makamancin irin wannan abun. To dai yau alhamdulillah da ikon Allah tare da ni da Sheikh Janaidu mun bayyana muku gaskiya a fili karara, wanda zai gane gaskiya kuma yana son adalci yadda wannan ita ce gaskiya. Allah sa mu dace. Zol Voice.